Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Ban sha wahala wajen yanke shawarar komawa Barcelona ba, inji Julius Kwande ya fitar da wata sabuwar sanarwa yanzu ta baiwa kowa mamaki. Timu wana zai sake komawa RB Leipzig. Liverpool kuwa ta tsawaita kwantiragin Diogo Jota. Mai kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken wannan rahoto da muka ɗauko muku. Ma idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma koda ma an yi mana subscribe, a danna alamar like sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Ban sha wahala ba wajen yanke shawarar komawa Barcelona ba, inji Julius Kwande, sabon ɗan ƙwallo wato tawagar Barcelona wanda ya koma Barcelona daga ƙungiyar wato Sevilla. Sabon ɗan ƙwallon Barcelona Julius Kwande ya ce bai ɗauki lokaci ba wajen yanke shawarar komawa na taka leda New Camp ba, maimakon Chelsea wadda ita ma ta so sayen ɗan wasan. Kwande mai shekara 23 ya zama na biyar a ƙungiyar da ke buga La Liga ta ɗauka a bana bayan da Sevilla ta sayar da ɗan ƙwallon kamfan miliyan 42. Tuni Kwande ya amince da kunshin kwantiragin kaka biyar da zai kare a Camp Nou. Barcelona wadda ta fada matsin tallafin arziki a bara da ta kai Lionel Messi ya bar kungiyar a bara, ta yi cefane a bana da ya hada da dan kwallon tawagar Poland Robert Lewandowski daga Bayern Munich da dan wasan Brazil Rafinha daga Leeds United. Ta kuma dauki dan kwallon Ivory Coast Frank Kessié wanda kwantiraginsa ya kare a AC Milan, da dan wasan Denmark Andreas wato Christensen da yarjejeniyarsa ya kare a Chelsea. Haka kuma dan wasan tawagar Faransa Ousmane Dembele ya saka hannu kan tsawaita wato zamansa a kan Niu. Timu wana zai sake komawa a RB Leipzig. Chelsea na tattaunawa da RB Leipzig kan bayar da aron Timu wana domin ya sake komawa buga Bundesliga. Dan kwallon tawagar Jamus mai shekaru 26 ya bar RB Leipzig zuwa Chelsea a shekara ta 2020, amma ya kasa takarwar gani a Stamford Bridge da cin kwallaye 10 a wasa 56 a Premier League. Chelsea ta kara karfin gurbin masu ci mata kwallo, inda ta dauki Raheem Sterling daga Manchester City bayan da ta bayar da aron Romelu Lukaku. Sai dai kuma albashin da Chelsea ke biyan wana shine zai kawo koma bayan wajen sayar dan kwallon. Idan kuwa ya koma wasannin aro, watakila Chelsea ta rage albashinsa ko Leipzig ta biya wasu kuɗin. A lokacin wasannin sada zumunta da Chelsea ta yi a Amurka, wana ya sanar cewa a shirye yake ya gwada kwazonsa a wata ƙungiyar. Newcastle na son zawarcin ɗan ƙwallon Jamus, sai dai kuwa albashin ɗan wasan ya yi mata tsada. Idian Howe na son ɗaukar mai cin kwallaye biyu ko fiye da haka, wanda ya taya ɗan wasan Leicester wato James Maddison kamfan miliyan 40. A gefe guda kuma za ku ji cewa Liverpool ta tsawaita kwantiragin Diogo Jota. Dan kwallon Liverpool Diogo Jota ya saka hannu kan sabuwar yarjejeniyar ci gaba da taka leda a kungiyar zuwa ƙarshen kakar shekara ta 2027. Dan wasan tawagar Portugal mai shekara 25 ya ci kwallo 34 a karawa 85 tun bayan da ya koma kungiyar daga Wolverhampton a shekara ta 2020 kamfan miliyan 41. Ya ci kwallo 21 a bara da Liverpool ta dauki FA da kuma Carabao Cup da yayi ta biyu a Premier League da kuma Champions League. Jota
wanda yarjejeniyarsa tun farkon wato zata kare a shekara ta 2025 bai bugawa Liverpool wasannin sare zumunta don tunkarar kakara bana ba sakamakon jinya. A watan jiya Muhammad Salah ya saka hannu kan kwanta ragin ci gaba da zama a Liverpool kaka uku bayan da Sadio Mane kuwa ya koma Bayern Munich a bana. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci anan ma kawo ƙarshen wannan bidiyo namu da fatar yayi daidai da ra'ayinku. Idan dai haka ne, kar a manta a danna mana alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labarun duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun daura. Idan kuma koda ma ayi mana subscribe a danna alamar like sannan ayi share din wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.